gaskiya a wurin inna Allah ya sa ka san Kano ka san wasu daga cikin garin Kano za ka ji ka dan da wannan babban gayan fa kuma da na hada ka da shi haba wani zaman kauye wahala farai kuwa me za ka yi wannan kauyen wannan wahala kai ci gaskiya kuwa sati ai biyar sati ma haka abin da ke wannan rikin ma abokina ne sai mu Allah ya gane miji ake kwana biyu kai garin bi gaba ɗaya kai fresh abokina kai gaskiya wai ai ku ba London kaje ba kuwa kai gaskiya yaran wannan fa ba su da mutunci wai da garawa ka kai na aiki wani yaro wai sai na bashi kuɗi sannan zai je aikin nan ya je aikin dai da kyar dan man nan Allah wallahi kuwa gaskiya yaran wannan mu da ai ba haka muka yi ba wai juna tare da ce wallahi kuwa nan kana ganin baban su wancan gayan ban su ne ma Umar hiba akan aikin hindu kana waye mun lallai bar na zo baba to higa aya ki hanya ya gari ya aiki wai Abdullahi ba Abdullahi ba nan amma da magana akwai magana kamar ta me kira dan kutumar ubanka kai dan uwarka dan bura ubanka dan uwarka dan bura ubanka Abdullahi ya zo ka ga mai